ni ce taku Madam Tanimun Fatima Zahra wadda aka yi sani da Mom Usna. Ni nake da kayan gyaran jiki da na amarya da kayan kamshi kuma da entreprise kin Mom Usna. Mun ka kayan turare, kayan zannuwa, kayan gyaran jiki, savon komi akwai shi a Fuwar Safem. Gashi nan kayan gyaran jiki da kayan turare kala-kala. Kaman wanga tafarshe ne. Tafarshe kowa ya sani na jiki ne kuma na daki ne. Muna da ma turaruka na mata amare masu ji da kansu. Sunan shi Le Minuit. Da humrakin dolar ne gare mu. Ban mance kuma ta ba wanda ke so su gyara jikinsu har yanzu ga savon nan. Ba savon eclaircissant bane, savon goman ne. Ya gyara maka fata kai, hidda maka jikinka da kyau da kyau. Har yanzu maza ma muna kira gare su wanda ke so sai ma matan su zane a tamfa mai kyau. Uniwax ga sunan. Kaya kala-kala sai kun zo. Kuna iya samun mu ko ba a Fuwar Safem ba, muna Bobial Premier Pomposion Cabinet Zamzam. Za mu bar muku layin lambobin mu insha Allah. A matsayina na femme entrepreneur ina jan hankalin 'yan uwana mata a bar zaman banza, a bar zaman gida, a tashi dandanke a nemi sana'a. Ba aikin biro kadai bane sana'a, ba zama ba a ce ba aikin komi, a kama komi da sannu ake warawa. Insha Allah, Allah zai taimaka.